بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوا صبر شابي وقوات رمضان idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1442 da biyu wanda kuma yayi daidai da yau 24 ga watan hudu miladiya 2021 ci gaba da karatun na tafsirin alqur'ani mai girma a cikin surati yasin zamu tashi akan aya ta 65 a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون نعم أتكي آية اللي قبلت أجيها Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wannan wutan jahannama hazihi jahannamul lati kuntum tu'aduna wannan ita ce wutan jahannama wanda aka yi muku alkawari da ita ko kuma ake muku alkawari da ita a duniya a yayin da ake muku wazi idan kun kafirce kun shirka kun saba ma Allah lokacin kuna ƙaryatawa islauha al-yawma saboda haka yau ku shige ta bima kuntum takfurun saboda kafircewa da kuke yi wa Allah ay bi kufrikum fi dunya saboda wannan kafircewa da kuka yi a nan duniya in an gaya muku ba ku yarda ma za a yi tashin alkiyama ba ku yarda mutun zai mutu ya tashi ba ku yarda aljanna da wuta ma suna nan ba to ay tashin alkiyama wannan aya ta yau kamar yadda ya tabbata a hadisai da dama akodan da za su ƙaryata mala'iku gaban Allah za a kawo musu takaddun ayyukansu a ce kayi kaza wane kaza mala'iku sun rubuta ya ce ƙarya ne mala'iku sun yi mai ƙazafi ne akodan da Allah za su ce ma Allah tabaraka wa ta'ala su ba su taɓa ma bautata ma wani Allah ba yayin da aka kalubalance su kamar da Allah yake cewa aina shuraka'ukumul ladhina kuntum taz'umun ina wadannan ubangizanku wanda da kuke riyawa a duniya cewa su ne ubangidanku abinda za su amsa ma Allah shine wallahi rabbina ma kunna mushrikin mun rantse ya ubangijinmu mu ba mu kasance mushrikai ba za mu yi shirka ba to kaga sun yi ƙarya gaban Allah to shi yasa abinda zai tabbatar da cewa sun aikata din shine wannan aya malai ce sun maltafata siyak an khitabihim yanzu aya ya juya daga magana da su wa akhbara bima yahsul lahum inda alhisab nan ana mana bayanin abinda zai faru da su a lokacin hisabi din Allah ya ce alyawma ma'ana yawmul hisab wannan rana ta hisabi nakhtimu ala afwahihim za mu rufe bakinsu za mu yi sealing bakinsu al-hatmu shine kullewa shi yasa stamp ma ake ce mai al-hatmu saboda duk abin da aka gama aka buga stamp mana an rufe so za mu kulle bakinsu ay al-kufar mana su kafirai li'anna afwahahum ta'awwadat al-kadhib fi dunya saboda bakinsu ya saba da ƙarya a nan duniya wala takadu taqulu al-haq ba ta iya fadan gaskiya fil akhirati lahira ka qawlihim qabla an yaqtamu alai kamar yanda suke fada kamun arfu bakin su shine wannan aya wallahi rabbina ma kunna mushrikin ya allah na rantsi da allah ni ba mushriki bane ya tabbata manzo allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ranar tashin alkiyama mutanen da za fara yin hisabi guda uku ne na farkon wanda za a yi wa hisabi shine fiddima'i jini sannan za a zo da mutumin da ya yi mutuwa a wurin ɗaukaka kalman Allah
a nuna mai ladan mutuwan shahada ce kaga wannan ladan nan ka san shi ce ai ladana ne ai na je jihadi ne na je can aka kashe ni na yi yaki saboda daukaka kalman ka na yi kaza kaza wurin daga addini ne aka kashe ni sai Allah ya ce ƙarya ne baka yi don Allah ba kai ne don riya kai ne don a ce maka jarimi shi yasa mafi yawancin mujahidai da suke ake magana ba za mu ce mujahidai ba masu zuwa yaƙe-yaƙe da sunan addini to yan wuta ne maƙaryata ne wasu suna yi ne saboda jin dadin kisa to amma inda za a ƙaryata su za su zo wurin Allah su yi claiming cewa wannan aiki na Allah ne wanda a nan zuciyar nan duniya ma duk aikin da ba na Allah ba ne a nan duniya kai ka san ba na Allah ba ne kai da kanka ka san ba na Allah ba ne in ba don Allah kai ba ka sani domin Allah ya sa shaida wa mutum a kansa balil insan ala nafsihi basira Allah ya sa ma mutum shaida a jikinsa in yayi aiki don Allah ya san don Allah ne in ba don Allah ba ne ba don Allah ba ne to saboda haka waɗanda za su zo ranar lahira kuma su zo su nemi su yi kabarin su ce don Allah suka yi to sai an rufe musu bakinsu shi yasa ya zo a cikin hadisai da dama idan mutum yana neman su in ka dubi Ibn Kathir da sauransu za ka samu hadisai da dama waɗanda za su zo gaban Allah su ce ƙarya ne mala'iku suka yi musu wasu ma su zo a yi musu hisabi a ce kai shirka ya ce Allah ni ban shirka ba sai dai kawai in dai aka ce a kawo shaidu ya ce ina maganar shaida sai dai a ba da shaida Allah ya ce muna da shaida a jikinka jikinka da kanka muna da shaida za ka yarda ya ce in dai jikinsa ne zai yarda to a lokacin nan ne baki zai sile Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim yau za mu toshe bakinsu su kafurai a yayin da suke gaddama suna cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikina Allah mu ba mu yi shirka ba ƙarya ake mana ba mu yi kafirci ba ƙarya ake mana watukallimuna aidihim a lokacin hannaye ne za su yi magana watashhadu arjuluhum sannan kafafu kuma su ba da shaida hannu duk abin da hannunka ya aikata zai faɗa duk abin da kafafunka ya taka ya je shi ma zai ba da shaida wani wuri hannu yana faɗa kafafu suna ba da shaida wani wuri kafafu suna faɗa a hannaye yana ba da shaida kai wani wuri kafafu da hannu duka suna faɗan abin da suka aikata fatan jiki yana ba da shaida wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina yawma tashhadu alaihim alsinatahum wa aidihim bima kanu yaksibuna sannan zuwa ƙarshe can ai bima kanu yaksibuna yaf'aluna min al-ma'asi abubuwan da suke aikatawa na sabon Allah fatakhuduhum bil iqrar bi iqrar aidihim wa shahadati arjulihim alaihim za a kama su da abinda hannayensu ya tabbatar sannan kafafunsu kuma ya yi shaida a kansu lokacin an aje mala'iku an aje maganan wani jikinka da kanka ya gaya wa kadhalika kullu udwin haka kuma kowace gaba a jikin mutum yantiku bima sadara min zai fadi abinda ya aikata wa yashhadu alaihi udwun akhar sannan wancan gaba kuma ya bada shaida haka dama ya ce nayi kaza hagu ya ce gaskiya ne kafan dama ya ce nayi kaza ko na je wuri kaza wancan kafa ya ce gaskiya ne fatan jikinka gaba ya fada fatan baya ya ce gaskiya ne su masta turada min khatimi afwahihim fil akhirati ila tamsi ayunihim fid dunya bayan wancan magana an ci gaba da magana maimakon ana maganar rufe baki yanzu an dawo maganar rufe idanu ko kuma makanci da mutane suke da shi ko kuma makancin da in Allah ya ga dama zai sa su makance Allah ne ya ga dama ya bada idanu ake yin abin da ya ga dama wani wuri Allah yana cewa kula ra'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allahi yatikum bi idan Allah ya rufe muku idanunku
ya toshe kunnuwanku ya makantar da idanunku ya kulle zukata ba ta fahimta ba ta komai shin akwai wani ubangiji ne wanda zai iya zuwa muku da shi babu mai Allah ya ce walau nasha'u وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَىٰ أَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّى يُبْصِرُونَ وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَىٰ مَكَانَتِهِمْ فَمَا اسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ Allah ya ce walau na sha'u inda mun ga dama la tamasna ala ayunihim da za mu rufe idanunsu ay la a'mainaha da mun makantar da idanunsu tamsan idanun ya kasance baya gani ko kuma ya zama na fata ra rufe in Allah ya ga dama ba za ku ga komai ba a nan duniya fastabaqu sirata alabashin ku nemi hanya zahibina kamar yadda kuka saba tafiya kamar al'adan da kuke da shi fa anna yubsirun ya zai ku gani ai ba za ku samu ba shine wancan aya din ku bada labari idan Allah ya amshi ganin ku ya amshe jin ku ya amshe muku tunanin zuciyan ku da fahimtan ku wane ne zai dawo muku da shi ne yace inda ya ga dama ai kawai kuna tafiya kawai sai ku ga idanun ku ya rufe ko kuma a cikin gidajen ku kowane lokaci idanun ku yana iya rufewa ku yi ta tafiya hanya wurin shiga da fita ba yanda za ka gani in Allah ya ga daman yin haka zai haka fa anna yusrun walau na sha'u in mun so in ji Allah la masakhnahum da mun shafe su bimana kiradatan wa khanazir mu maida ku birai a yayin da kuke sabon Allah saboda mutane suna sabon Allah Allah ya ba su lafiya suna samun kudi suna samun wadata har suna ganin kaman sabon Allah wani ci gaba ne inda sabon Allah ne a lokacin da zaka je ka saba ma Allah anan take ka zama biri ko ka zama alade ko ka zama kare ko ka zama wani ice ko kata ko ko wani abu da nau'in maskhi domin kalmar maskhi yana da ma'anoni da yawa akwai cututtuka da yawa da in ya shafe ka ya zama maskhi maskhi shine a shafe ka daga yanayin da kake ciki ka zama baka da amfani yau misali mutum ya samu spinal cord ai maskhi ya same shi spinal cord kawai ya same ka ka zama mai shafaffe don baka da amfani kana kwance a gida yasa malamai suka kawo abin nan kalaman maskhi anan da yawa cewa inda Allah ya ga dama sai ya dauke su ya maida su wasu halittu daban in ya ga dama ya kwace lafiyan jikinka a wayi gari kana nan baka da wani amfani a gida ko irin nau'in da aka sani idan mutum yanzu aka wayi gari ya shiga coma maskhi ya same shi in Allah ya ga dama ya shafa maka stroke a wayi gari ga kanan lafiyayye matashi amma rabin jiki ya karye ka tafi ai maskhi ya same ka so ala kulli halin abinda ake nufi anan shine rahaman Allah ne da muka samu kanmu a cikin yanda muka samu kanmu cikin koshin lafiya idanunmu na gani jikinmu na nan lafiya lau gabobinmu kammalalu duk da cewa a cikinmu akwai mutane wadanda Allah ya jarabce su da irin wadannan maskhi nau'i na maskhi zaka samu wani yana tafiya hanya kaman ba mutum ba wani da ciki yake tafiya wani tunda yake yana zaune ne kan wheelchair wani yana kwance ne bai da wani amfani yana cikin koma ba kwakwalwa komin sa ya bace kai kana iya samun wani ma mutum ne amma an janye shi ya zama wani nau'in mutum ai kuna gan gaula-gaula da yawa ko gaula-gaula ake ce musu ko menene ake cewa akwai mutane da zaka samu mutum sai ka gan shi gashi nan kato amma kan shi kankani ne kaman mango bai da fahimtar komai ya zama wawa ya wona bakinsa to kai da Allah bai yi maka irin wannan ba kai ne kake nan kana sabon Allah shi kuma da Allah ya kai shi a irin wannan matsayin mafi yawancin su ba su sabon Allah duk mutumin da aka janye mai spinal cord yana kwance gida mai zai iya yi
sai dai aikin zuciya. Mutumin da Allah ya janye masa kwakwalwansa ya maida shi a some kwance kwama ne yake, me yake yi? Yana sabon Allah ne? Bai sabon Allah. Shi ma a lokacin ma an dauke alkalami a kansa, an dauke mai alkalami. Ko kuma Allah ya cire maka kwakwalwanka ya maida ka mahaukaci, kaga wani nau'in maski ya same ka, an dauke maka alkalami. Amma ku da Allah ya ba ku lafiya kammalalu, maimakon ku ne ya kamata ku zama mutane masu taimakon addinin Allah, masu kokarin ganin abinda Allah yake so shine yake tabbata. Ku ne za ku yi amfani da daman ku da lafiyan ku da karfin ku a wurin saba ma Allah. Kafirai da suka yi wannan dama, suka yi ta yin wannan bala'i da annabi da karyata shi, shine Allah yake gaya musu wannan. Inda Allah ya ga dama, za a waye gari an dauke idanunku ba ku gani saboda kafirci. Inda Allah ya ga dama, zai shafe ku ya maida halittunku wani halitta daban, ya maida halittanku wata halitta daban saboda kafircinku. Amma cikin hikimarsa ya bar ku da lafiyarku da ƙarfinku da idanunku da kuma me da kuma dai abin da ya mun muku da shi. Shi ya ga dama wannan saboda wala Allah ko ku tuba ko kuma a'a zunuban nan yayyawa da wannan aiki din. Innama nu'akhiruhum liyazdadu isman kenan. Ai fa anna yubsiruna, idan muka yi muku wannan ta ya za a yi ku gani? Ai la yubsiruna, ba za ku gani ba. Walau na sha'u, inda mun ga dama, lama sakhnahum, da mun shafe, mun karanta wannan aya ko? Za mu shafe su mu maida su kira dattawar hanazir aw hijara ala makanatihim bil ifrad wa fi qira'ati makanatihim, kana yace ala makanatihim ko kuma ala makanatihim mufradin nan jam'i, bi ma'ana makani manazilihim, a gidajen su, ma'ana a gidajen ku. A waye gari da safe ka tashi, shikenan ka zama wani halitta daban a gida. Ko an janye maka rashin lafiyan jikinka, ka saura kai ne kan gado a kwance, sai dai a dauko ka kaman doya a aje a koma a kwanta. In Allah ya ga dama ka shiga gidanka, a waye gari ka fito, ba mutum ne zai fito wannan gida ba, wani dabba ne daban zai fita da wannan gida. Ku ji tsoron Allah a wurin aikata sabon Allah, kamar yadda manzon alaihi salatu wassalam ya ja kunnen mutumin da yake sallah yana daga kansa sama. Yace ɗayanku yana sallah yana daga kansa sama, shin ba ku tunani kada Allah ya maida kan mutum kan jaki? Wanda kenan abinda ake nufi a wannan wuri shine mai sallah yana dube duben sama. To kansa mutane ne suke gan kansa kan mutane ne, amma kan jaki ne da shi. Jaki ne. In Allah ya ga dama, sai ya maida abin zahiri, saboda daga kai zuwa sama kawai ka fitar da hankalinka a cikin sallah yana iya sa mutum ya zamo ya juya halittarsa ya koma kan jaki. Ina ga sauran nau'in sabubuka da ake sabon Allah da shi na yau da kullum. Saboda haka, ko da Allah ya baka da halittarka kammalalle da lafiyarka, to ga wasu abubuwan da ake siffanta ka da shi. Famastata'u mudiyan, Allah zai yi muku halittar da ba za ku iya motsawa ba, ku je gaba, wala yarji'uni, ko ku dama ku dawo baya. Ayi lam yakadiru ala zahabi wa maje, ba za ku iya zuwa gaba da baya ba. Waman nu'ammirhu, waman nu'ammirhu nunkisuhu fil khalq afala ta'qilun. Na'am, Allah ya ce waman nu'ammirhu, duk wanda muka bashi yawancin rai, muka tsawaita shekarunsa na rayuwa, bi italati ajalihi, ya samu shekaru masu yawa. Nuna kishu, wani wuri a ce kira'a a ce nan kushu, ai bi tashdidi ma'a kasr al-kaf wa dammin nun wa fathi thaniya min naksihi, ai mubalaga, wa fi kira'ati bi fathin nun nan kushu waskunil kaf,
min at-tankis wa huwa naw'il mashi ai shi ma nau'i ne na mashi isa ba shi ke cewa wai wanda bai mutu ba ba gama halittarsa ba ko wai wanda bai mutu ba ba gama halittarsa ba to nau'i ne na mashi ga kada lafiyanka ga kada karfinka ga kada ji da kwarjini abin sha'awa ana nan dare da rana safe da yamma za a zo a kai wani lokacin da wannan nau'i na mashi mashi shine a canza maka halittunka ko a canza maka halittunka zuwa wani halittun wasu halittu daban kamar yadda aka yi wa wasu suka zama birai suka zama aladu wasu ma suka zama beraye ko kuma a canza maka halittunka daga yanda kake zuwa wani halittan daban ta mutum kana iya samun hatsarin mota je da kai asibiti a yanyanke hannayenka shikenan ka saurar ba hannu a za waye gari ma kafafunka kata ko aka samu ka ba na mutane bane kuma zai iya samun ka to wannan idan wadannan dubba su same ka ba in Allah ya ga dama sai ya bakka duniya zai hore ka ya ishe ka dare da rana kawai za su yi maganin ka akwana a tashi akwana a tashi akwana a tashi akwai lokacin da za a zo kai in ka kwana sai an dauko ka an fito da kai waje kuma sai an dauke ka an koma da kai a daki kwarai da gaske a shine nuna kasku fil hal kashin ka ba karfi kuma in an sa kofi da ruwa ma kashin shin an ce ka dauki ba za ka iya dauka ba hakoran ka ba su aiki an rage karfin kunnuwanka da ganin idanunka an rage maka tunaninka in yi magana ma yara suna wasa da kai kai ta kuka kamar yaro karami ka zama jariri da karfi da yaji Allah ne ya fada wannan sannan kamar yadda yace ne summa yuraddu ila arzalil umri Allah zai iya dawo da kai zuwa kaskancin rayuwa likai la ya alama ba da ilmin shay'an a zo a waye gari da kai ne haziki a cikin mutane kai ne mai kokolwa duk abin da za a yi sai an neme ka kai ne za ka ba da shawara in an yi kuskure kai za ka gyara a zo a waye gari kuma ma tarihinka babu shi a waye gari magana in ana magana aka ganka ka zo wurin masu karshen shi ma koranka za a yi saboda ka expire mutum yana expire لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم ثم رددناه اسفل السافلين من حالتي متون ككاوا ني لافيايي ني كدوبو wannan yaro gashi nan lafiyayye ka karfa gashi nan amma idan aka zo aka kai wasu shekaru masu zuwa gaba eh amma a cire maka nan gaba aha wannan ai 20 sai mai kadan ka bashi shekaru 50 ba wai nan gaba eh a kara mai shekaru 50 nan gaba ai ya lalace bai da wani fa'ida kuma to kaga shekarun ne dare da ranan ne suka zo suka yi maka abin nan kamar da wani yake cewa ya ibnu adama innama anta ayyamun idza zahaba minka ba'd zahaba idza zahaba minka yawmun zahaba minka ba'dun ya kai dan adam ai kwanuka ne kai kwanuka ne kai saboda haka idan kwana ɗaya ya wuce gare ka wani abun jikinka kuma ya tafi har a zo a waye gari kwanukan naka su ƙare shikenan kai ma ka tafi da kanka to Allah ya ce duk wanda nu'ammirhu muka bashi shekaru yayyawa ya zauna ya dade a rayuwa nuna kisfu fil khalq za mu rage shi za mu rage halittarsa za a tankware shi kashinsa bai aiki sosai malam sadiku ya tashi sai yanzu ba ku ga yana wani bamban karewa ne yau da gobe ne ai amma da samari ne lafiyayye gabjeje irin mutanen da in suka kama aiki tun da safe har da yamma ba hutu lafiyayye in ya mike santanan gashi nan ba wani abu amma ana nan sai a za a waye gari ka so wadan tankwarewa ba ko kana so ko baka so hannunka ya zama wani abu dole bai mikewa sosai in ka zauna da kyar zaka tashi to shi ma
nau'i ne na maski, nau'i ne na maski. Saboda haka Allah yana abin da yake nufi shine yanda ka samu kanka ba haka zaka saura ba. Sannan kada ka zaci cewa kai kana da wani iko game da rayuwarka. Ka sani fa komin ka yana hannun Allah. In ya ga dama kana gani ya maida ka mara gani, kana ji ya maida ka mara ji, kana da ilimi ya maida ka mara ilimi, kana da ƙarfi ya maida ka mai rauni. Kamar yanda kana da wadata zai iya maida ka talaka, kamar yanda yake amsan sarauta a hannun sarakuna, kamar yanda kuka sani yana amsan kaza kaza, kai har ya amshi rai ma a waye gari kana nan ma baka. To anan ba yi maganar mutuwa ba, domin abinda mutum baya so a rayuwarsa yana raye kuma ba yi da shi, yana raye amma rayuwa ta fi karfinsa. Sai ka ji mutum ya ce ai gwandan mutuwa, ai gwandan mutuwa, da ni ne kaza, mu ai da ne ai ba yau ba, da ne a yau ba yau ba. Akwai wani mutumin da ake nuna shi ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, wani janara ne karkashin Albashir. Former defense, minister of defense. Ya dan lungwace haka ba, sun nuna shi. Wanda ya kulle shi. Tanakudi suka samu da shugaban kasa. Aka same shi aka jefa shi cikin wani down blow karkashi cikin yashi. Ba komi yana kwance a kasa. Ya zama kaman wani biri. Wallahi malam, ya ko kula da shi. Halittarsa ya canza. Malam mulki ba. General ne. Ire-iren su malam suna nan da yawa malam. To saboda haka mutum in Allah ya baka dama faragan nan da ka samu din, to kada ka yi wasa da shi. Ka bada mafi yawaicinsa a wurin bautan Allah, ka bada mafi yawaicinsa akan taimakon addininka. Domin akwai ran da ko kana so ko baka so, idan Allah bai kwace shi a yanzu ba, kamar yanda ya yi magana a baya, inda mun ga dama mu janye idanunku, inda mun ga dama mu shafe ku, idan bai maka wannan ba, to zai zo ya kai ka wannan matsayin nan. Wa man nu'ammirhu kenan, dama yawancin raye shi kuke so, kada mutu da sauri. To in ya baka yawancin ran nan kuma za a kai lokacin da zai karya rayuwarka, yawancin rai zai karya rayuwarka. Aya khalquhu fa yakunu ba'da quwwatihi wa shababihi da'ifan. Ba a bayi gari bayan karfinka da kurciyarka zamantakanka sai ka zo ka zama da'ifi mai rauni, wa haraman tsufa ya same ka, ba ka da abin sha'awa, sai dai ka dunga lissafi kawai lokacin da nike da kurciya, ai mata kewaye suke da ni, wa ke kewaye da kai yanzu ka shekara 60 filin madi. Mutum ya tsufa in ya fitsarinsa ba kawai sai sa ya gudu. Shi sa Allah ya ce afala ya kiluna, wato su ba su da hankali ne. Ayi biliyai annal qadira ala zalika al-ma'lum indahum qadirun ala maskihim in lam yu'minu. Wanda yake da ikon yin wannan abubuwa da kuka sani kuna gani yau da kullum, to ai yana da iko ya shafe halittanku, ya lalata muku halitta, ko ya maida ku wani halitta daban, ko ya canza halittan da kake a kansa, ko ya cire maka wasu abubuwa, ya rage maka yanda kake component da suka hada ka, ana iya rage da yawa. A za a cire ma kafa daya, ka saura mai kafa daya, ko a cire ma kafafu biyu, ko a cire ma hannaye, ko a waye gari idanunka gaba daya duk an cire su. To saboda haka wanda zai iya yi muku wadannan abubuwan da kuka sani, to yana da iko fa ya iya yi muku wannan, ya dama muku lissafi in ba ku yi imani ba. Saboda haka ku yi imani, idan kuwa mutum mumini ne ya tsaya ya rike addininsa. To na ɗaya ba a ce irin waɗannan abubuwa ba ya samun shi ba, amma zai iya zama rahama gare shi.
zai iya zama rahama gare shi. Walamma kana mawdu'u sura ithbatu risalati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa anna ma jaa bihi tanzilun min rabbil alamin akaba anhu ta'ala bi qawlihi. Yayin da ya kasance abinda wannan sura yake karantarwa shine tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma cewa abinda annabi ya zo da shi lalle abu ne wanda ya sauko daga ubangijin talikai ba kirkiran sa bane da kansa. Sai biyo da wannan magana. Wa ma 'allamnahu ash-sha'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin لتنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. الله يقول وما علمناه الشعر مو بمكويد النبي واكابا ردا لقولهم وانا ردي نيغا مغانا دا اكي كافره سكي تيوى ان ما اتى به من القرآن شعر wanda suke ganin karatun Qur'ani yanda annabi yake karanta Qur'ani suna ganin kamar wani nau'i ne na waka saboda Allah ya saukar da Qur'ani ana karanta shi ya so yayi kama da waka amma ba waka bane, wani wuri yana da tsari irin tsarin waka amma kuma ba waka bane, domin me? Saboda sakon da yake da shi da kuma fasaha da balaga da abubuwan da ke cikin sa ba haka wake yake ba. Shi wake ko ba ya shi fuska ɗaya ne, wanda za ka yi ma wake za ka yi wake za ga waken kan fuska ɗaya ne, amma Al-Qur'ani ba haka ba ne, ya kunshi abubuwa dokoki ne ma maganan mawaka ba ne. To amma kafirai a wancan lokaci domin su ɓata Al-Qur'ani sai suka zo suka ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam wannan Al-Qur'ani da yake karanta wake ne, shine Allah yake cewa ai mu ba mu koyar da annabi waka ba. Kuma yan bagila waka ma ba zai iya ba, shi annabi ba zai iya yin waka ba, waka ba ta dace da shi ba, sannan kuma ba zai iya kakalota ba. Duk da cewa an tambaye Nana Aisha idan Allah ya tabbata gare ta, ya Rasulullah Nana Aisha shin annabi yana yakan bada misalai da waka, ta ce gaskiya abinda annabi ya fi kyama ya ji a kunnansa abgadul hadith ilayhi ash-shi'r, mafi munin maganan da manzon Allah bai son ya ji a kunnansa shine waka. Amma kuma an ruwaito ya tamassalu, galibi inda zai bada wani kafa wani abu da wani maganan wani sai kaga an samu kuskure a ciki, kamar da wani abin nan aka ce yana cewa wayatika man lam tuzawwid bil akhbar. Kaga wannan waka ne wanda akwai wani sahabi Abdullahi ibn Rawaha yayi wannan waken, akwai kuma tarafatu dan mawaka na jahiliya shi ma yana da wannan waka, yana cewa wayatika bil akhbar man lam tuzawwid, haka yake. Amma idan annabi yana son ya misalta wannan wakan sai ya ce wayatika man lam tuzawwid bil akhbar, sai a ce ai ya rasu ba haka aka ce ba, ga yanda yake ana kokarin yanda zai yi amma ya yi abin nan. Sannan kuma an ruwaito ya ce asdaku ma kala ma kala sha'ir, ko a cikin wake da za a ce mawaki ya faɗa na gaskiya shine maganan labid, inda yake cewa ala kulli shay'in ma khala Allah batilun, ala kulli shay'in ma khala Allah batilun, ku saurara duk wani abin da babu Allah a cikinsa to abin banza ne. Yace to cikin maganan mawaki kusan wannan ne abin nan wakan da ya dauki wani magana mai kama da tauhidi, mai kama da maganan da Qur'ani zai iya kafa hujja, ko kuma zai iya zama shawahid, kama ce yana da shaida a cikin Al-Qur'ani, shine ala kulli shay'in ma khala Allahu batilu
wa kullu na'imun la mahalata za'ilu. Ku saurara, kowane abu indai babu Allah a cikin sa barna ne, sannan kuma duk wata ni'ima ko yaya take za ta gushe. To an samu wannan a cikin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani wuri, sannan kuma akwai inda suke aiki suna gina masallataiya su, suna cewa Allahumma la khaira illa khairal akhira, Allahumma sirrul mujahidina al muhajirina wal ansar. Ya Allah, babu wani alkhairi sai alkhairin lahira. Allah ka taimaka ma muhajirai da ansar. A cikin ruwayoyi an ce suna yin wannan waka, Annabi ma yakan taya su akan wannan magana din abin nan ala aminene. Allahumma la khaira illa khairal akhira, wani wuri suna cewa la aisha illa aisha al akhira. Ya Allah, babu wata rayuwa sai dai rayuwar lahira. Ka taimaka ma ka faghfir lil ansar wal muhajira, ka gafarta ma mutanen Makka da mutanen Madina. Duk wannan an samu irin haka a daidaiku, amma ba wai ya zauna ya raya waka ba, ko kuma ya zauna haka kawai ya dauko wakan tai mai dadi shikenan yana yi ba. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shesa Ibn Kathir manna ji a cikin tafsirin sa yayi maganan nan, yace akwai ruwayoyi da dama wadanda aka ruwaito akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fadi irin wadannan maganganun istishhadan. Ya fade su ne domin kafa da hujja, ko kuma yayi references, amma ba wai ya fade su bane a matsayin wake. Shi yasa wannan aya da ake cewa wa ma allamnahu shi'ra, ana kore wake ga Annabi cewa ba mawaki bane ko wanda yake jin dadin waka, kamar yadda mutum zai zauna yana jin dadin waka yayi. Amma ba laifi bane idan mutum koda baka son waka, kai yanzu da kake zauna nan ana iya yin wani magana ma sai ka ce ai Bob Marley ma ya ce kaza. To in ka ce haka baya nuna cewa wai ai kana jin dadin waken Bob Marley ne. Amma akwai wata magana da zai yi daga ciki wanda kana iya ya zama maka wani nau'i na abin da za ka yi istishhadi da shi. Sannan shi jumlan waka haramun ne ko ba haramun ba ne? Babinsa. Malamai sun tafi a kan waka ba haramun ba ne. Wake ba haramun ba ne. Abin da za a ce ma haramun shi ne kiɗa. Kiɗa ko abin nan goge, mizmar, wannan bi anwa'ihi duka haramun ne, sai dai duf na mata. Indai mata ne kawai suke rike da 'yan dufunsu suna wasa da shi ba ganga ba. To wannan an halatta mu mata a wurin taron mata su yi ta wannan shirme ne za a ce, tunda za su yi ne su yi ta tsalle-tsalle da kuwa a wannan wurin. Amma shi waka sahabban manzon Allah da yawa ai mawaka ne. Hassan bin Sabit mawaki ne. Ubay bin Ka'ab mawaki ne. Aslama abinnan Abdullahi bin Rawaha mawaki ne. Ga sunan dai ire-iren su suna nan. So wake kenan yana da ya danganta. An tambaye na Aisha menene hukuncin wake, sai ta ce ash-shi'ru kal kalam fa hasanuhu hasanun wa kabihuhu kabihun. Wannan shine magana mafi inganci a cikin hukuncin waka. Wake kaman sauran magana ne. Magana mai kyau wake mai kyau kaman magana ne mai kyau. Wake mummuna kaman magana ne mummuna. Haka yake. Yanda za a samu magana, kowane magana kai akwai magana mai kyau, akwai mummunan magana. In ka yi magana mai kyau za a ce ka yi magana mai kyau. To haka ma idan mutum ya yi waka mai kyau za a ce ya yi mai kyau. In dai wake ne wanda ya shafi haƙƙoƙin Allah da annabinsa, za a baka lada. Matukan babu guluwu a ciki wanda ya wuce bai dace ba, domin mafi yawancin masu wake na madahi sukan sa guluwu a ciki. Yawa, amma ka yabi annabi ko ka yabi addinin musulunci, kai hatta ma mutum yana wake ma ya kare malaminsa.
indai babu guluwu a ciki to babu ba haramun bane. Shi yasa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce ba koyar da shi waka ba, kuma waka ba ta yi kama da shi ba, wannan ba ana nufin cewa wake haramun bane. Abinda ake so shine a kore maganan kafirai da suka ce ai Annabi mawaki ne ko kuma Qur'ani waka ne, saboda su a wannan lokaci suna son su bude babi na debate. Ni ya so a daina saurara Annabi a matsayin ya zo da addini, kenan a samu debate, kowa na da goyon bayansa, a bada dama mawaka su bayyana su yi fafata da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya kore wannan, ya ce ma allamnahu shi'ira wa ma yanbaghi la, Allah ai ban koyar da Annabi waka ba, sannan waka ma ba ta yi kama da shi ba, ai la yashalu lahu shi'r, waka ba sauki bane Annabi ya iya raidaye waka. Li'anna shi'r kalamun mutakallaf mawdu'un, domin shi wa bin wake magana ne na kirkirowa, kakalowa, ka kirkiro shi, wa makalun muzakhrafun, sannan kuma magana ne da zaka wayi gari kana mai kwaskwarima kai magana, don haka wake yake, duk inda ka doko da waka sai ka yi mai kwaskwarima, magana ce sai ka yi mai kwaskwarima. In kana son ka fadi martaban wani sai ka kara da ƙarya ciki, haka kuma in zaka bata wani sai ka kara da ƙarya a ciki, domin ba za ka wake ba za ka fadi ainihin abin da yake ga mutum ba, balle a ce ka yabe shi sai ka yi ƙarya. Shi yasa Allah ya ce wa shu'ara'u yatba'uhumul ghawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna. Na'am, ka gani ko mawaka masu jin dadin wake suna sauraron wake, ana gawuna ne, batattu ne, saboda waka ba da wuya a samu maganan gaskiya a cikinsa. In kaga gaskiya ne to sai an kara mai ƙarya ɗaruruwa a ciki, in na yabo ne sai an sa ƙarya, in na barna ne sai an sa ƙarya, saboda a lalata mutum ta hanyar waka, domin ta hanyar waka ne ake lalata mutum lalacewa na ƙarshe. Amma shi Qur'ani littafi ne mafi adalci, duk abin da ya faɗa game da kai ba zai ƙara ƙarya ba, ba zai ƙara komi ba. Qur'ani ba zai ɓata ka kaca-kaca-kaca-kaca, a'a, abin da kai shi ake magana, matsayinka shi ake magana, ba a wuce gona da iri a cikin maganan Allah. Magana ne mafi adalcin magana, man kala bihi sadaka wa man hakama bihi adal, wanda ya fadi magana da Alkur'ani to yayi gaskiya, wanda kuma ya hukunci da shi yayi adalci. Shi yasa babu gulu a cikin sa, shi kuma Annabi abinda aka aiko shi da shi kenan ya zo ya tsaye da adalci. Kaga kenan ba mawaki bane da zai zo yana magana yana bata wasu, ya zo yana magana yana yabon wasu, ya sa musu yabo na ƙarya, sai aka kore wannan daga gare shi. Kuma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, ay masnu'u ala waznin wal qafiya mabniyyun ala khiyalatin wa awhamin wahiya, wannan wake an gina su ne akan wadannan ma'aunaya ta wake da su suka sani dai, wannan ka samu mawake mawaka za su gaya maka ka je wurin gashi ya sunan shi nan malam Jamal, irin kagan su nan masu rubuce-rubucen wake ne na musulunci, za su gaya maka mizanin waka ga waka yana da suna, akwai wanda bai wuce abin nan kalmomi biyar sunan shi daban, wanda yake da kalmomi uku sunan shi daban, wanda kuma yake tsawo har ya samu kalmomi irin bakwai da sauransu sunan shi daban, wannan mawaka su suke da wannan. Yace fa aina zalika min at-tanzil, ya za dauki wannan wake a zuwa da hakatunta shi da Al-Qur'ani sarkakakke Al-Jalil, wanda yake madaukaki Al-Munazzahu an mumathala, wanda an tsarkake shi daga bada misalaiya da shi da wani maganan, ko kuma mumasalati kalamil bashar, wanda za a kamanta shi da maganan mutum, al-mashhun bi fununil hikam,
an cika maganan Allah da maganganu na hikimomi daban-daban-daban-daban wal ahkamul bahira hukunce-hukunce masu haske manya-manya almusilu ila sa'adatid dunya wal akhira maganganu wa'anda suke kaiwa suke sadar da mutun ya samu rabo duniya da lahira shine alqur'ani ba amma wake ba abin da zai baka in ka saulari waka to waka imma ka saulare shi ka gama ka dauki wuka ka je ka kashe wani ko ka gama sauraron wakan nan ka ji dadin sa ka je ka sha giya saboda ana yabon giya ne ko ana rabon wani rabon wata karuwa ko yabon wani barawo misali amma mutumin kirki ne za a yabe shi za ga an wuce gona da iri a wurin yabon sa a cikin yabon sa za a soki makiyansa za a butar da haske makusantansa to qur'ani ya barranta daga irin wannan qur'ani littafi ne matsakaici tsarkakakke a cikin maganganun mutane in huwa shi yasa Allah ya ce shi qur'ani ba wai abun wasa bane laysa allazi atabihi muhammadin sallallahu alaihi wasallam wannan da kuka ga annabi ya zo muku da shi illa zikirun duk abin da ke cikin sa wazi ne daga farkon sa har karshe wa'azi ne ko kace zikirun wa'azi ne ko kuma tunatarwa ne ko karantarwa ne wa qur'anun mubin da kuma karatu a bayyane a karanta shi ne aya muzahirun lil ahkami wa ghairiha qur'ani karatu ne da yake bayyana hukunce hukunce manufofin Allah abinda Allah yake nufi da bayinsa abinda yake so su yi abinda baya so su yi da irin sunayensa da yanda yake son su yabe shi su yi mai kirari da labarin da sauran abubuwan da ya shafi in tarihi ne za a baka ingantattun tarihi za a baka na annabawa na mutanen kirki da abubuwan da suka faru in ma labari ne za a baka na gaibi za a baka labari ne ingantacce wanda komi dadewa sai kaga abin yanda Qur'ani ya gaya maka ba samun akasin haka Allah ya ce wannan shine alqur'ani da annabi ya zo da shi li yunzira bihi kana ya ce li tunzira bihi ko li yunzira bihi mun ba annabi wannan alqur'ani domin yayi wa'azi da shi man kana hayyan ga mutumin da yake rayayye ya akilu ma yukhatabu bihi wanda yake fahimtar abin da aka gaya masa wa humul mu'minuna sunan mu'minai kaman da farkon surati yasin ma sai da ya haka litunzira man taba azzikira innama tunzira man taba azzikira wa hashiyar rahmana bil ghaib kana wa'azi ne wa'azin ya amfani man taba azzikira wanda yake bin alqur'ani to kaga mai son ya fahimta sai aka zo ana wa'azi sai ya fahimta mun yi bayani a wannan lokaci can baya cewa wa'azuzuka suna amfanan mutanen da dama suna da tsarkin niyya cikin kafirai nan da sauransu da komai kada ganin su akwai masu tsarkin niyya amma sun samu kansu ne cikin bata saboda babu ilimi babu wanda ya karantar da su babu wanda ya wayar da su shi yasa duk sanda aka samu zama na debate za ga nan da nan sun fahimta isa Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan kada ai mujadala na zage zage ko wani aibace aibace ko soke soke sai dai in zama ne za a yi na fahimtan juna to nan kuma ana magana ne za a yi wa'azi ga mutumin da ya zama na hayyan rayayye ne mana kwakwalwansa yana aiki yana fahimtan ma yukhatabu bihi wan abinda ake gaya masa kuma dama shi mutun ne wanda yana son Allah cikin zuciyarsa ya yarda da Allah ya yarda da annabin Allah sannan kokolwarsa tana nan daidai yana neman wanda zai gaya masa to duk san da ya samu wanda zai gaya masa zai dauke haka yake kamata mu'mini ma shi ta mallai cewa humul mu'minuna sunu mu'minai haka yake kamata mu'minai su kasance mu'mini baka da abin da ya wuce addininka musulmi baka da abin da ya wuce addininka baka da wani ilimi wanda yafi ilimin addininka daraja
shi yasa in kai musulmi ne na kwarai duk inda kaji wani abin da zai polishing addinin ka ai da nan marhaba ne ai da ka ji ana magana addinin ka karin ilimi ne zaka karu da shi in ka ji ana wani abin da zai zama karin imani ne zaka karu da shi saboda shine abin da kake takama da shi wannan shine ma'anan mu'mini amma idan ka samu kanka duk san da ake magana na musulunci ko magana ta ilimin addini kana hushi ko baka so ka ji ko kana adawa da masu yin wannan ai to ka binciki imanin ka waya hittal qawlu alal kafirin sannan kuma maganan azaba alkawarin azaba shi kuma sai ya tabbata akan kafirai wa hum kalmayitina su kuma can kaman matattu ne wala yukhatabuna bihi ba sa son ai musu magana alqur'ani nan mu'mini an kira shi hayyan kafirina an kira shi matacce can ma alqur'ani ya ce wal mauta yab'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'un wadannan mamata wani mamata ne aka ambata a can kafirai sai Allah ya kira su da sunan mamata saboda da su da gawa daidai ne yanda ka san gawa zaka je kana yi mai wa'azi idan zai iya tashi ya tsorata yayi alwallahi yayi kalman shahada to wannan kuma shi ma haka Allah ya kare mu subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka ya kafan wannan zan gara ba sai kwana nan insha Allah da Allah san mu dace updating Qur'ani domin updating Qur'ani shine zama da wanda ba su kai shi ba suna nan kuma suna nan ba za ka iya kawo su kan membari ya zauna har yayi lecture yayi advice ga mutane currently da abin da ake kai ma yana da wuya ya rikitar da kai dama ma lissafi